masu rayuwa a cikin sahara fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam nafsahu a zamanin manzo alaihi salatu wassalam ba su ga irin wannan yaƙi wanda aka gabatar a zamanin sayyidina abubakar siddiq fakadis ta sa'ad mayadiniya wato fagagen yaƙin ya yalwata idan aka gwabza yaƙi anan sai kuma a gwabza a can wata taba'at amdadu aka dinga kawo ɗauki aka turo mutum 2000 sai a ce ai ba za su iya ba sai a ƙaro 2000 a ga abin ya fi ƙarfinsu a ƙaro 3000 su zama 7000 a haka aka dinga yaƙi in an je wani gurin musulmi 3000 sun tafi sai a aika wa sayyidina Abubakar Siddiq a ce fa adadin masu ridda da suka fito ya fi ƙarfin mutum 3000 sai an yi imdad yumdidukum rabbukum fi 5000 min al-mala'ikati murdifin min al-madad al-madad shine a turo sojoji su soma bugawa sai su ga abin ya fi ƙarfinsu sai su waya su ce a kawo ɗauki reinforcement kenan a zamanance sai a kuma turo waɗansu sojojin masu wani salon yaƙi to ba a taɓa ganin yaƙin da aka dinga imdad kamar yadda Allah ya yi wa sahabban manzon Allah a Badar suna bugawa annabi alaihi salatu wasallam ya dinga addu'a Allah ya turo mala'iku aka yi musu imdad to haka abin ya dinga faru wa fadahat magarimuha wa kathrat dahayaha ad-dahaya shine masu mutuwa saboda Allah dan akwai inda aka je kawai waɗansu daga cikin sahabbai suka yi rami suka binne kafafuwansu zuwa gwiwa ba gudu kawai ba imman nasaru wa imman shahada ba gudu tunda sai da aka yi turmi sama da 10 kuma a turmin nan 10 shine ku taho mu taho a hada a gwabza a turmi 10 nan ba sai da suka kori musulmi wajen su 6 idan sun taho an gwabza a nan ne wani daga cikin sahabbai ce wallahi ya ga wuta tana fita ta tsakanin takubba da takubba na musulmi da masu ridda musulmi sun taho masu ridda sun taho an haɗa ana gwabzawa ce wallahi da rana ne amma ya dinga ganin tartatsun wuta a tsakanin takubban mazaje wayannan suna la ilaha illallah muhammadur rasulullah wayannan suna la ilaha illallah musailamatul kadhab rasulullah toba saboda shakiyanci in lokacin sallah yayi musulmi su koma su sallah su ma su koma gefe suna burburata su yi sallah su an sha wahala fa irin yadda dai dutse zai haɗu da dutse kaga wuta to haka ta kubban mazaje suke daga ƙarshe sai da makaranta alƙur'ani suka karɓi gaba suka ce ba ana yakan mu bane saboda alƙur'ani to mu muka haddace ƙur'ani saboda haka aka ba su gaba su ne a sahun gaba sannan fa Allah madaukakin sarki ya bada nasara to amma fa mahaddata sun mutu sun yi shahada shine asalin tattara alqur'ani ka zuwa ka ce da sayyidina Abubakar ka riski alqur'ani in ba haka ba mahaddatansa za su kare duk wanda aka daga mahaddaci mutanen musailamatul kadhab in lokaci bai abin nan ba za mu dan tattauna kaɗan a kansu malam ya ce illa annar rijalar ladina rabbahu muhammadun sallallahu alaihi wasallam sai dai kuma waɗansu mazaje wanda
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyance su ala ma'rifatil haqq akan sanin gaskiya wal fana fi da kuma wato narkewa a cikin gaskiya ko kuma kace da kuma yin fito na fito ko rayuwa ko mutuwa akan gaskiya. Sadaqullaha fi amali suka yi wa Allah gaskiya a cikin aikinsu. Ra'atal abtal bil aqdalil bahizati allati ramau biha suka gaburo suka fito a matsayin su na gwaragan mazaji. Wato idan namiji ya kai namiji sai a ce masa jari ashuja, to kuma idan ya fice matsayin jarimiya za a yi kiransa sai a ce batal. Batal jam'inka shine abtal. Idan jarumai suka fito to kuma gwaraza ne suke korasu, to sai waɗansu abtal suka tashi bil asqalil bahid. Asqalil bahida shine a daura maka nauyin da daga kansa ba za ka iya daukan wani nauyi ba. Kamar yanzu ne a dora maka buhun siminti uku, in aka dora na hudun faduwa lafiya. To larabawan aka dora maka nauyin da daga kansa ba za ka iya daukan wani ba, sai su yi amfani da irin wannan ta'abiri. Wato aka sahabban manzon Allah ya dora musu wani irin nauyi suka dauke shi, wanda daga wannan nauyin ba za su iya daukan wani nauyi ba. Haka suka fita suka yi wannan aiki. Wa darabul wataniya fi jazirati, suka daki bautar gunki a cikin jaziratul arab darbatan duka daya kasarar fiqariha, suka karya mata kashin baya. Duk wanda kashin bayan sa ya karya ya shike, ya tashi daga aiki, spine ta tsage laka. Wa akasarat ruhaha, suka matso ran bautar gunki sai da suka fito da shi. Fahamadat ila al-abad, shikenan bautar gunki ta mutu har abada. Wa taradur ruman anil hudud, suka kori rumawa daga iyakokin musulunci. Da rumawa suka fita a guje, ba su tsaya ba sai da suka je har sunan Italiya, sai da aka kori rumawa. Da ko duk gefen kasashen laraba duk suka zo suka kawo kiristanci ana ta yi, amma sahabban manzon Allah da suka bi su a guje ba su tsaya ba sai da suka je Italiya, har yanzu ba su sake dawowa. Wa kasaru shaukatar murtaddina, suka karya ƙarfin masu ridda. Fa'ada man ada ilal islam, wa'inda suka dawo musulunci suka dawo. Wa halaka man halaka ba'idan an, wa'inda suka mutu ko wa'inda suka halaka suna masu nisa da musulunci. Wa ma hiya illa sanawatin kala'i, abin bai kasance ba sai wasu 'yan shekaru. Kala'ir minal qalil, ne 'yan kaɗan. Qalil shi ma yana da jam'insa kala'ir. Hatta kanal islam mala albarra wal bahar, cikin waɗansu 'yan shekaru sai da musulunci ya cika tudun ƙasa da kuma karku ko ina musulmi. Wani mawaƙi yana cewa mala'an albarra hatta da ta anna wa fawqal bahari namna'uhu safina. Wa mala'a sam'a wal basar, sai da musulunci ya cika jiyai da kuma gannai. Duk inda ka duba musulmi ne, duk labarin da ka ji na musulunci. Baina ma ashatil adiyanil ukhra ala hamishil hayati, daidai lokacin da waɗansu addinan kuma suke nan suke rayuwa a gefe. Hamishil hayati, musulunci yana tsakiya, da ka duba shi kake hangowa, raguwa addinai kuma suna gefe. To wannan a dunkule shine yanayin da musulunci ya tsinci kansa bayan wafatin manzon
manzo alaihi salatu wassalam aka samu ridda mai faɗi, manya-manyan ƙabilu suka fice daga addinin musulunci. Wannan ita ce shine wafatin manzo alaihi salatu wassalam. Dama in dai babba yayi wafati to sai kaga wani abu ya faru, ko dai wannan abu ya zarce, ko mai daɗi ko mara daɗi, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya takawa abin birki ya kasance bai zarce. Kamar yanzu misali, bara mu ɗau misali na farko, wafatin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da annabi alaihi salatu wassalam yayi wafati, al'umma ta gigice, hankali ya tashi, rayuwa ta yi duhu, hankula sun ɗimauce. Kalli sayyidina Umar radiyallahu anhu wa ardahu, wanda idan ra'ayyuka guda biyu suka zo, in ya ɗauki guda ɗaya ya goya masa baya, sai kaga Allah maɗaukakin sarki ya goyi bayan wannan ra'ayi. Ya sha faɗa kalma sai aya ta sauka da irin kalmar da ya faɗa. Kai bari ma dai har littafi Imamu Suwiti gare shi sunansa Muwafaqatu Umar, mas'alolin da Allah maɗaukakin sarki ya dace da sayyidina Umar a cikinsu. Sayyidina Umar ya faɗa abu, aya ta sauka ta tabbatar da abu. To amma da annabi alaihi salatu wassalam yayi wafati, bara ku ji abin da sayyidina Umar yake faɗa, saboda rudewa da gigice. Ya tara mutane yana cewa manzon Allah bai yi wafati ba, walakin zahaba ila rabbihi kama zahaba Musa bin Imran fa gaba an qaumihi 40 layla. Yace annabi alaihi salatu wassalam ba wafati yayi ba, ya tafi ne ije ya gana da Allah madaukakin sarki, kamar yadda annabi Musa ɗan Imran ya tafi ya je ya gana da Allah madaukakin sarki kwana 40, har mutanensa suka dinga cewa ya mutu, can kuma sai gashi ya dawo. Sayyidina Umar ya ce annabi alaihi salatu wassalam shi ma irin wannan munajatin ya tafi. Saboda haka idan annabi alaihi salatu wassalam ya dawo, zai zo ya kama munafukan da suke cewa ya yi wafati, ya yanke hannuwansu da ƙafafuwansu, ya yi musu haddi akan abin da suka dinga faɗa. A daidai lokacin kuma mutane sun yarda, saboda kowa yana rude. Da Allah ya ga dama, Allah mun gode ma da Allah bai ga dama ba, da shi kenan sai mu tafi a haka. Da tuni yanzu idan ka ce annabi ya yi wafati sai a ce a tafi, munajati ya tafi, inda abu ne daga Umar ɗan Khattab. Ina fata an gani. Ka gani? Saboda haka Allah ya ceto al'umma da sayyidina Abubakar Siddiq. Shi yasa shi da kansa ya tsaya ne wa mutane magana. Da ya ji sayyidina Abubakar Siddiq ya karanta wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw in qutila in qalabtum ala aqabikum. Yanzu idan ya mutu ko kuma an kashe shi sai kuma ku ban musulunci. Wato shi annabi alaihi salatu wassalam bai zamo ba sai ɗaya daga cikin manzanni, irin manzannin da Allah yake aikowa su isar da sako, su gama isar da sakon su mutu su koma zuwa ga rahamar Ubangiji. Shi ma haka ne. To yanzu afa in mata idan ya mutu au kutila ko kuma an kashe shi in qalaftum ala aqabikum. Sayyidina Umar yace ina jin wannan ayar yace sai kafata ta kasa daukan jikina. Waɗansu bayan Allah bayan mutuwarsu bid'a take akuwa a cikin addininsu, kuma a zarce ana yin ta. Waɗansu bayan Allah kuma rana haihuwarsu bid'a take faruwa a cikin addininsu, kuma a zarce ana yin ta. Mu dawo da kaɗan baya-baya.
kafin annabi alayhi salatu wassalam. Annabi Isa tun daga rana haihuwarsa bid'a ta faru a cikin kiristanci har yanzu ake yin ta. Ranar da aka haife shi a rannan yayi magana, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. sai Allah ya ce dalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtaru ma kana lillahi an yattakhidha walad subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sayyida Maryam tana haihuwar Annabi Isa ta dauko shi a cikin tsumman goyo ta taho da shi. Daman Allah ya ce mata duk wanda ya mata magana ta nuna shi. Ce inni nadartu lirrahmani sawma wa lam ukallima al-yawma insiya wa lam ukallima al-yawma insiya fa atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhti harun ma kana abuki mar'a sawin wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi. Da ta taho da shi a cikin tawo, Maryam wannan kuma daga ina? Mun san dai babaki ba mutuniyar banza bace. Sannan mun san babanki ma ba mutumin banza bane, wato suna nufin fa ko wani abu ta je ta yi. Fa asharat ilayhi sai ta nuna shi. Kace kai fa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Yaya za mu yi magana da wanda ke cikin tsumman goyo tawo? Sai ce inni abdullahi. Ku sani fa ni bawan Allah. Sai ya bude idansa Annabi Isa ya kalle su. Ya gyaran murya ya ce inni abdullahi. Allahu akbar. Ce ni bawan Allah ne ba dan Allah ba. Ataniyal kitaba an bani littafi waja'alani nabiyya kuma Allah ya bani annabta. Ya musu bayani waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni na zama mai albarka a duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yayi mun wasici da yin sallah da bada zakka muddin dai ina raye. Wa barran bi walidati. Yayi mun umani da abu babata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To da suka ji wannan fa hatalafal ahzabu min bainihi wailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Sai suka rabi gida uku. Wa'anda wasu da suka kura masa ido yana magana suka ce kai wannan Allah ne ya sako daga al'arshi ya fito a matsayin jariri. Sai suka daka tsalle suka ce Annabi Isa Allah ne. Har yanzu kuma suna ƙungiya ta biyu kuma suka ce kai in ba dan Allah ba wane ne zai magana yana jariri? Sai suka ce dan Allah ne. Ƙungiya ta uku kuma suka ce ɗayan uku ne. Allah, Annabi Isa Allah, Maryam ma Allah. Ko kuma Ruhul Qudsi, mala'ika Jibril Allah. Har yanzu a haka suke. Ranar da aka haifa Annabi Isa rannan wannan bid'a shine fa talafal ahzabu min bayni. Ba su samu wanda zai cece su ba. Na hudun sune muminai wanda suka rayu lokacin Annabi Isa kuma za su shiga aljanna tare da Annabi Isa, su ne wanda suka ce ba Allah bane ba dan Allah bane. Wannan annabin Allah ne, mun yadda da magana da ka faɗa ya kai Annabi Isa. A matsayin ka dai gashi kana son magoyi. Haka dalika ranar da Allah ya karba abin sa yayin sama, bid'a ba ta faru ba. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Biyo shi suka za su kashe shi, Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Amma kiristocin duniya a yau me suke cewa? Wanda aka soke ɗin nan Annabi Isa ne, an soke shi jininsa ya zuba da me da zunubansu. Isa ko yanzu suka zo za su yi wa mutum wa'azi ya zama kirista sai su ce
kana so jinin annabi Isa ya fanshi jininka? Haka suke fara, wai an zubar da jinin annabi Isa ne dan ya fanshi jininka. Ka gani? To saboda haka akwai bayan Allah da za ku ga ranar mutuwarsu ko ranar haihuwarsu sai bid'a ta. Akwai lokacin da a zamanin manzon Allah aka yi wata mutuwa, ba dan annabi yana raye ba sai matsala ta faru. Wannan duk ina so ku gane tasirin mutuwar bayan Allah. Da annabi ya yi wafati, ba dan Allah ya riski wannan al'umma ta hanyar sayyidina Abubakar ba da an samu matsala. Ranar da sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi wafati